maza haka to kamar shi wannan wankan tsarki da kike magana a wani shekaru ya kamata a ce ka fara koya ma wa ɗa namiji ko kuma ya mace haka? Abin da nake faɗa kullum daga shekara 6 7 zuwa 8 sun iya. Dukkan maza da mata. Shekara 6 7 8 kawai inda kina jin kuyi abin da kawai za a yi sai a ce a koya musu wankan juma'a. Tunda wanka iri ɗaya ne. Idan tabwa kin gani idan lokacin da yarki dama kin riga koya musu an koya musu sun iya. Kullum aka zo karatun safe an koya musu sun iya. To lokacin da suka iya wannan ran da aka zo kin ga za su tafi juma'a ku yi wankan juma'a. Yau juma'a ku yi wankan juma'a. Lokacin da aka zo yarinyar ki ta fara haila. Sai ki ce to wannan wankan sai ki kudurta niyya shine wankan iri daya kin sauke aiki ko baki sauke ba an wuce wurin kin gane ta kai wani lokaci kada kai kira ta ki gaya mata akwai lokacin da mace take zama wani ba ta wasa da namiji idan ba ku manta ba da haka ake wa yaya a ce karki kuskura hannun namiji ki taba zaki ciki ko sai ki ganki haka daga kin ga maza kina haka saboda haka yaran da inganci suke za a tofa yawo a ƙasa a ce idan kika je kika tofa yawo ki yi gudu ki je kafin ya bushe ba kya magana da kowa kina sauri ki dawo gida ba kya magana da kowa kin ga tarbiya daga magariba ta ba wanda zai aike ki magariba a cewa kin fita ina zaki je magariba bayan la'asar ma mace aike ta kina zaki yara maza na gida yanzu a'a uwa ce ake hada baki da ita a hada baki da ita yana tafi lalata ta ɗebo kuɗi ta kawo miki karɓa ki rufe baki uwa ce ake layin zubar da cikin ƴa da ita ina muka dosa saboda son duniyar ina muka dosa wai sai ki ji an ce kuɗin da yake baki da shi muke sa adashe ki je ki samu kuɗin da shi za mu sa adashen da za a siya miki kayan aure wani lokacin ba a siya kayan aure ba yarinya ta zama damuwa sai ki je yarki ta yi ciki ki je wurin boka yawwa ki je wurin boka ki ce wa a kifa ciki wai a kifa ciki sai a je an kai ki aure kina nan aure yau watan ki daya ciki wata 7 wani irin aure ne wannan ta ya za a yi a je a zauna wannan shine yau mun waye gari ba rashin tarbiyya ba ya fito zai samu ina kuwa to yanzu an zo an waye gari ƴaƴan mu wai sun iya su tashi wai miji ya mata laifi ta dauki wuka ta caka shi mun waye gari wai ƴaƴan mu uwa ce za ta ba wa ƴarta guba ki sa mishi ya mutu wai mun waye gari wai a wannan society da muke ciki ina za mu amma malama wannan abu lafiya ne ko kuma dai akwai influence din shaye-shaye a cikin wannan al'amari to komai ma akwai kin ga wannan wayar tana da cin bala'i da masifa akan tarbiyyar mu yau mun waye gari ke yanzu yarki za ta zo a ce yau torchlight zaki bata yanzu zaki bata na torchlight sai ki je wai ba aji bane ta ɗebo waya a cikin gidanki da waya ake zina da yarki da waya da cikin gidanki ake zina da yarki ta san komai ta barki fanko sai ki je ki zauna ke baki karɓa waya ba baki san da wa take chatting ba baki san me take yi ba bana manta na samu wata mata a Kano bana manta muna irin maganan wannan tarbiyya da yara tace nace mata ni ƴaƴana da wayata suke assignment abokanansu da kawayensu idan suka zo wayata namba na ake bayarwa su yi magana da komai da komai su yi duka ta ce wallahi ita ma haka take sai ta ban nata labarin ta ce a hakan nan da na yi nima inda kike na malama juriya na taimaki wani makaranta da yayana suke zuwa sai kawai sai a group din da yaro na ya shiga din a waya na sai aka sa suna group ranar kawai sai aka turo blue films iri a waya ta ce waya na kirif a waya na kirif ta ce min to malama juriya ki imaginin cewa ba waya ta bane da an bata mara yaro kuma yaro na bai gani ba kirif sai a hannuna ta ce washe gari ta ɗauki wayar ta tafi makarantar yaran ta gaya musu me aka yi ta sa mata albarka aka nemo iyayen yara karkafa aka zo aka zauna akan wannan suka wannan dalilin aka kwace waya to mu ji yanzu a makaranta an kwace waya iyaye a gida fa da suka ba su kin gani ba a yi na makaranta ba za a yi na wani wajen da na tuna a wani za a nemo ma a duniyar yanar gizo malama Zuwaira me za ki ce mana a ƙarshe domin baki ce komai ba kuma na tabbata kina da abin cewa akan wannan topic. Ni ma dai gaskiya ko wani dan haka irin wannan abubuwan da ya faru akan tarbiyya na yara. Ni ma dan mun taba zama da wata mata haka ya faru da ita. Kishiyar suna ne tare da ita abokiyar zaman ta. To ita abokiyar zaman nata ita kullum ɗabi'an ta yin uban ya fita zai dawo ya ci a rufe gidan kamar irin ƙarfe tara. To ita kuma uwar already yaran dama suna da ya fi su kuka sakata da bari yara ma su fita bara su gaba sai karfe 11. Inna lillahi da irin tarbiyyar kenan da suke tafiya da shi na same ta nace mata ke yanzu abin da ya kamata ki samu ma'aifin ki zauna ki yi bayani ki mishi bayani akan cewa gashi da abin da yake faruwa kace ita tana tunanin saboda za ta ga cewa dan ita yaran ta mata ne ta kuma ta san za ta je da sani gaskiya shawarar da zan ga abin da ba na ma ba ta shawara akwai bayanin da za a iya mu wanda zan iya samun ta to gaskiya
al'amari ni abin da nake gani ba a haka in ya faru wani lokacin dole mu rufa ido akan tarbiyyar yaya idan muka ce muna tsoro kullum muna tsoro gwara a kiki akan gaskiya wata ran za su yabe ki abin da ya dace ita uwar mai yin wannan dole a je a same ta a mata nasiha idan bata daina ba tunda an sai a gaya mata illan akan ƴaƴanta in har bata daina ba gaskiyan al'amari za mu samu mahaifinta da amana ya baki wannan shine gaskiyan al'amari na'am okay to bakinmu na wannan rana mun gode sosai da gudunmuwan da kuka bayar akan wannan darasi mai muhimmanci wato tarbiyya abin da shine a gudu tare a tsira tare domin kuwa tarbiyya shine jagoran al'umma na gari kuma wannan al'umma da muke ciki sai an haɗa hannu tare domin a samu a cimma wannan abu malamanmu na yau muna muku godiya ko muna fatan wata rana ku sake ziyartar mu a wannan tasha namu malamanmu ta musamman malama Juwairiya Usman Suleiman muna godiya gare ki da kullum ba gajiya ba gajircewa kullum kina nan tafi a wannan tasha namu a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare to ni wanda nake gabatar muku da wannan shiri sunana Bilkisu Abubakar Sambo ina mana fatan alkhairi